A'a. Haka ne. Ya shugaba. A'a, don ku. Ya na ganka ka zo kai kaɗai a nan gurin. Kana zaune, kana waya. Allah sarki, ina waya da ofisa kwaɗayi ne ai. Okay. Na bi na kashe. So, abun da yake faruwa shine show ɗinta ne da take so ta yi. On the 6th of April, wato Easter abun nan Monday kenan. A NBTT Hall a nan Jos. Shine nake gaya mata yadda show ɗin nan maganar shi ya yaɗu ko ina. Baka sani ba, na je haifan. Dawowa na daga haifan yau. Sai na ji mutane suna show. A'a, show. Ashe nan show ɗinta ne suke nufi a yi. Okay. Haba. Duk show da suke faɗi suna yayata show ɗin ofisa kwaɗayi ne. To shekaran jiya ma ina Toro. Da na zaga ta unguwar Ribina sai na ji ana ta shommo. Ashe maganar show ɗinta har ya isa Toro har ma wajen Ribina. Ka san shomo da suke nufi? Suna ce mata muna son more of your show, shine shommo. So ma'ana idan ta yi wannan shekaran bana kenan, idan za ta yi abun nan baɗi shekara mai zuwa ta yi shi ma, ta ci gaba da yi ma'ana shommo kenan. Do it more. Ka gane ai? Na gane. To madalla da fatan zan ganka a guri. To shikenan ba. Yawwa bari je ni sayar da karago a bakin kasuwa. To shikenan. Na gode. Sai an juma. Mempan.